Lupando. Allo. Yawa ya hiki. Ko za mu yi haɗa hannu. Haba kwaman Sabala. Ina ne. Sabala da kata into da harko dai ni French ne. Kinan kana jin French? Kwarai ku ai na dawo ne daga France. Gaskiya wannan ƙasar taku ana muku zafi sosai amma ba ku mi zai maleji. Kin ga ɗan minti guda don Allah. Okay. Hello. La pasaparan. You doing what? Mishkila ma bi. La pilallahu. Likitalo. La kiyu tulo da lafiya. La gajalla. Are you playing? Guda Hausa to shikenan. Yau yanzu ka sa abin da naka so kai. Ina buƙatar private jet guda 4. What? So in sama na zai maleji da su. Hey! Kada ka samu damuwa mai. Jesus! Okay, na ta gwajin. Baba, ka san da maman daɗe mana fama da matsalar tibin da za mu yi kallo gida ko? Yanzu wallahi na ga an kawo mai gidanka mai asibiti. Kaga kwalinta da nace ba ni nema mu taimaka samu na kallo. In baba ka zo mu taimaka lafin ɗan ga yana da matuƙar kyau wallahi. Ni da na wuce gida sai ka zo wai mina na haka tsayi na hala. To bari sai mai waya za mu gaisa nan gaba. Yana yanzu yan iska ne. To yanzu yanzu ne ka so ka ci amana. Don't know why it's going on. Baka ta ka gani wallahi in kwashe ma kai. Kai gunji ni za ka haka. Mu tai gidan wallahi sai na ci